Haka dai suka isa garin Bauchi, bin tankamemen gidan Shatu take da kallo tare da mamakin dama wannan ne gidan su Anwar. Tabbas dama ta riga da ta daɗe da sanin cewa shi ɗin ita ba ajin aurenta ba ne. Babu abin da zai yi da ita. Bin jikinta ta yi da kallo haɗe da kallon fatar jikin shi duk da ta sauya amma har a yanzu da akwai bambanci tsakaninsu. Hannunta ta ji ya riƙe, hakan ya sa ta bin sa suna nufan falon gidan don tuni ta daina zub da ƙwalla. Shi kan Abbas da Little Zara suka jero tana tafi tana bin shi da surutu, shi kan bai bi ta kanta ba yake biye mata kamar yana magana da cikakkiyar mai hankali ba yarinya ƙarama ba. Falon gidan ne suka tadda tankam da ƴan uwa da dangi, ciki kam har da Hajiya Yalwa da Mama Ramatu da su Hajiya Jidda ƙanwar Dadi wanda suka jima da isa gidan mahaifiyar Anwar wato Hajiya Yalwa. Hajiya Haula. Diana ce ta yi saurin isowa zuwa inda Anwar yake wanda idonta ya je mai ya koɗe saboda tsabar kuka. Shatu ta riƙo suna zama kusa da Ammi da Hajiya Yalwa. Ita kan Momi Abbas irin matan nan ne masu saurin ruɗuwa. Sam ta gaza zaune ta kasa tsaye. A ƙasan kafet su duka suka zauna, su Ammi da Hajiya Dadi duka suna daga sama. Abbas ne ya fara gaishe da su duka wanda suka amsa kamar suna zaman gidan mutuwa. Kowa ya amsa shi. Alhaji Zubairu ne ya fara musu magana da ya kasance ɗan uwa wurin Dadi. Buɗe zaman yayi da addu'a da kuma sallama yana ƙara bada haƙuri. Shi kam Anwar shi dai kallon kowa yake don a wannan karon har Hajiya Haulu ta fara ficewa hayyacinta ta koma kamar ba ita ba. Idon nan nata dai kamar ta watsa maka idan ta watsa maka hantar cikin ka ya kaɗa. A wannan karon yayi jajir, a hankali ya miƙe yana isa inda Dr. Haula ke a zaune. A gaban mahaifiyar tasa ya zube har ƙasa yana kallon ta ido cikin ido. Shi bai san komai ba amma tabbas jikin shi ya san da akwai wani abun a ƙasa. Mommy me ke faruwa da ke ne? Wannan taron mutanen na menene? A maimakon ta bashi amsa sai kurum kau da kai da ido ta yi tana riƙo hannunsa sai wani zazzafin hawaye ya fara sauko mata daga saman kuncinta. A dake cike da dakakkiyar murya da kuma firgitacciya ta kalli kowannensu haɗe da bin Alhaji Zubairu da ya ɓata mata rai. Ta kuma fi tsanar shi fiye da kowa tana faɗin ni ce na san komai, ni ce na aikata komai, babu abin da kuma ya rage banda kai a yanzu ka sani. Ka tara mutane ne don Anwar ya san shi ɗin waye, ni wace ce a wurin shi, shine ko Malam Zubairu. Komai ya zo ƙarshe. Ai Anwar, wannan taron da ka gani ba don kowa aka yi sa ba sai don kai. An taru ne don a san gaskiyar al'amarin na cewar am I your biological mother or not? Ta yi maganar tana wani irin abu da ya danne mata zuciya. Saurin rintsa ido Anwar yayi cike da takaici a zuciyar shi yana cewa dama tun daga naga Diyana na san zuwan su nan babu alheri. Wannan wace irin magana ce Mummy? Ke ce mahaifiyata, ke ce kika haife ni. Dama duk don wannan abun ne aka kirawo ni? To bani da wata uwa da ta wuce ki Mummy. Ya isa Anwar, ba ni ce na haife ka ba. Ba ni ce mahaifiyarka da ta durƙusa ta haife ka ba, ga ta nan kuma a yau ta zo ne duk don ta amshe ka, kuma ba zan hana ta ba, don tabbas ni na san ni Batul ce, ban cancanci zama uwa gare ka ba. Anwar ka ga mahaifiyarka nan. Hajiya Haulat ta yi magana tana nuna Ammi. Ga Ammi da ita ma ƙaula take zubarwa. Shatu kan buɗe baki ta yi tana mamaki da kuma shiga ruɗu akan wannan maganganun da bata gane gabansu ba bare bayansu. Duka falon shiru aka yi don dama wannan ne sirrin da kowa ke son fasawa. Can kuma gashi Mummy ta faɗa da bakinta yau. Kowa firfito da idanu waje yayi yana mamaki, ciki har da su Mom da su Daddy. Idan don amsa Anwar ya bata a daƙile da cewa na sani Mom, na san ke ba mahaifiyata bace tun ba yau ba, so what next? Ina ganin shine dama aka tara ni don ban sani ba. Ai na sani tun ba yanzu ba. Mummy ki kwantar da hankalinki, ina son ki, ba zan taɓa daina son ki ba. Ko ba komai ke kika raine ni kuma kin cancanci zama uwa gare ni, dama kuma ni ke ce komai na. A'a Anwar, ba ni bace. A yau zan faɗa maka sirrin da na daɗe ina biyewa zuciyata, wanda ba komai cikinta sai zallar cutarwa. Ta yi maganar tana kallon uwar Zabina da ita kanta tana cikin kiɗima. Ka san ina son ka auri Zabina, wanda ba komai nake son na gani a wannan auren ba face ganin bayanka. Na cuci kaina wallahi, ba wai don Allah nake son wannan auren naka da Zabina ba. Hannun shi yasa yana rufe bakin Dr. Haula, idon shi na kaɗawa yayi ja har fuskar shi ya koma ja sosai. Abinka ga farar fata, koya idan yana damuwa da kamannin shi sai ta nuna. Mummy, wannan kike so na sani wai? Yau maganar wani irin azababban ƙwalla na ciko masa ido. Murmushi yayi yana faɗin Mummy, na sani ai. Na sani Mummy, kar ki ɗaga hankalinki, zan auri Zabina a hakan in dai kina so. Sauran girgiza masa kai Dr. Haula tayi tana cewa a'a Anwar, da naga aurenka da Zabina gwamma na ga mutuwata. Ai daga yau kin bar min cikin ahalina, wallahi a yau sai
Alhaji Jalingo in dai ni na haife shi ya sake ki. Kuma wani aure ai ko kin so ko kin haƙura da shi an soke shi, cewa Hajiya Yalwa tana zare idonta na fitina. A harzike Anwar ya juyo yana kallon Hajiya Yalwa kamin ya ce a'a Hajiya kaka babu inda Mummy za ta je, ai gidan dadi gidan mijinta ne. Ko dai kai dan Allah rufe min baki. Dama an gama da kai a wurin bokaye da matsafa. Wallahi an riga an gama da kai a gurin bokaye da matsafa. Wallahi ka ji na rantse ko dai ni ce na haifi mahaifinka, ni ce uwar da ta kawo sa duniya, sai ya saki wannan matar. Ba zan yarda ɗana ya zauna da mugun shi ba kuma makashin jikana. Shirin falo ya ɗauka don dadi ya kasa magana duba ga fushi irin na Hajiya Yalwa. A'a Hajiya ayi haƙuri, ni san ban riƙe ta ba kuma a nawa wallahi komai ya wuce. Cewar Ami tana magana haɗe da goge ƙwallon fuskarta. Ku yi min shiru, bana son dukkan wani batu ko zancen banza daga gare ku. Ni zan yanke hukunci ko ku. Sakaran yaro, ashe dama Anwaru ina maka kallon mutumin kirki mutumin kirki bi ma'ana mai hankali da kishin kanshi, ashe ba haka ne ba. Wannan matan Haulatu da kake gani saboda rashin tawakkalinta mahaifiyarka gata Dr. Fatima ita ce ta kasance likitanta mai duba ta a ƙasar Egypt, wanda dama nan ne ƙasanta kasan kuma iyayenta anan aka haifi Fatima. Da yake Haulatu makira ce shaiɗaniya ce, ta roƙi mahaifinka akan ya auri Fatima ba tare da kawowa ya sani ba. Da yake ko an saba bin bokaye an juya masa tunaninsa, a haka ya amince ya nemi Fatima. Da yake Fatima ƴar halak ce, ta san manufar Haulatu na roƙon mijin nata ya aure ta, ta san duk saboda ɗa ne, idan ta haifi ɗan ita ta riƙe don a ce nata ne. Da yake so ɗaya ce haka kuma ƙauna ɗaya ce, Fatima ta rufe ido ta toshe dukkan wani tsegumi ta auri mahaifin nan naka ba tare da mun sani ba. Iyayen da mu muka amsa masa auren ba mu san su ba. Ka san me ya faru? Da yake cin amana ne, Fatima na samun juna biyu suka tarkato suka dawo akan cewa mana Haulatu na da ciki. Haka nayi ta bata kulawa har na tsawon wata 6, sannan suka ɓullo min da cewar duba ga haihuwar fari kuma ta daɗe bata yi ba, kar abu ya zo yanda ba a yi tsammani ba, yasa suka ce za su koma Egypt, amma da alƙawarin a yau Fatima ta haihu a gobe za ta dawo gida Najeriya. Kai Allah ya raba mu da mugunta da mugun nufi. Abin da Hajiya Yalwa ta ce kenan, tana girgiza kai kamin ta ci gaba da cewa da suka koma ban san wani irin daɗin baki suka yi ma Fatima ba, da ta haife ka a yau gobe suka tsanso ka daga hannun mahaifiyar taka da bata taɓa sanin ta ba sai a yau tsawon shekara 35. Wallahi Allah ko da kowa zai yafe miki, ni Yalwata ba zan yafe miki ba. Kin gama zama min cikin zuri'a. Ƙwalla Hajiya Yalwa ta share tana faɗin abin tausayi cewa suka yi da Fatima za su dawo mata bayan 'yan kwanaki. Kullum tana zuba ido, kwana ɗaya shiru, sati shiru, wata shiru, shekaru shiru. Gashi yau an ɗebi limanin shekaru har ka yi aure ka mallaki naka zuri'ar. Sai da ta ƙara shekara fiye da 10 sannan ta auri ɗan uwanta Balaraben ƙasar Egypt. Bayan sun yi aure da shekara ɗaya ta haifi ƴarta gata nan Diana. Diana kam na da shekara 10 a duniya mahaifinta ya rasu, wanda tun daga nan Fatima bata ƙara aure ba. Sanadin baƙin cikin da kuka ƙunsa mata, ka san me ke ɗawainiya da ita kuwa? Tunaninka Anwar, tunanin baƙin cikin da mahaifinka ya ɗora mata ai gudu, tunanin ƙuncin da ta shiga na yaudara da Haulatu ta yi mata. Yawan wannan tunanin yasa ta ɗan takaitaccen lokaci ta kamu da ciwon bugawar zuciya, wanda har a yanzu take kan magani. Ko wannan bai sa ka tsani Haulatu ba, ka yakice ta a cikin rayuwarka ba? Lokaci ɗaya Anwar ya ji zuciyarsa ya karya, ƙwalla ne ya fara biyo saman kuncinsa. A dake ya saka hankicin yana gogewa don shi mutum ne mai jarumtar gaske. A yau Anwar yake zub da ƙwalla duk saboda sharri nasa wanda na fi ƙauna a zuciyata. Zub da ƙwalla, na cuci kaina ni Haulatu, kuma ke ma Momin Zabina kin cuce ni. Maganar duka take a zuciyarta kamin ta duƙa ƙasa tana zubewa gwiwoyinta biyu tana faɗin kaitona ni Haula, kaitona. Kasa Anwar ya zube gwiwowinsa ƙasa ya riƙo hannun Momi Haula da take zubar da wani irin kuka mai ƙunji da nadama. Momi ki daina kuka, ƙaddarar mu ce wannan abu da ya faru kuma ya same mu. Momi yana part of destination. Ya magana ne ƙwalla na zubo mishi a wannan lokacin na bin fuskar shi. Momi ki rarrashe ni kaman kullum, kaman kuma yanda kika saba min. Ni na san Momi kaidin shaiɗan ne duk ya sa ki haka, amma ba halin ki bane. Momi ki min alƙawari ba za ki ƙara aikata irin wannan abun ba. Maganar tasa ce ta ɗauke, yana jin numfashinsa kaman zai ɗauke. Ɗago da narkakkun idanuwanta Hajiya Haula ta yi tana buɗe bakinta ta ɗauke da rawa. Hannunta na rawa daga ɗan yatsanta ta yi har
shi ma karkarwa yake. Tana kallon Anwar, hawaye na tsiyaye mata. A yau Anwar ɗina ne ke zubar da hawaye, a yau ni ne na saka Anwar kuka, ni ne nake shirin salwantar da rayuwar Anwar. Kuka su duka suka rushe da shi mai tsananin ban tausayi. Rungume daga Haula yayi suna cigaba da zubar da hawaye. Kai Jalingo, ɗau takarda da biro ka saki Haulatu a yanzun nan take, na bar ƙara ɗaukar wani shirme a cikin zuri'ata. Hajiya ki taimaka ki taimaki farin cikin ɗana, farin cikin shi shine kasantuwar shi shi da Haula. Ki bar shi, cewar Ammi tana maganar ta ita ma tana kuka. Wallahi sai ya sake ta, ko saki ɗaya ne ta koma gida a ƙara mata tarbiyya, tunda ta riga ta girma an yi ba hankali. Haba Hajiya kaka, ta yaya za a sakar min momi na irin wannan sakin wulaƙancin? In dai Dad ya saki mom ta bar hannunsa kenan har abada. Anwar yayi maganar a harzuƙe yana ɗagowa daga jikin momin nashi. Kuka Hajiya Haulat take yi kamin ta girgiza kai. Za ta yi magana suka tsinkayi muryar Diyana tana cewa, lallai yaya Anwar na yarda da gaske baka so na. Har a ce ni ce 'yar uwarka baka nuna farin cikin ka ba, sai ma baƙin cikin ta. Wallahi yau sai an yi uwar watsi, sai ka bi Ammi, sai mun nuna maka muna buƙatar ka, ko da baka buƙatar mu. A zafafe take magana sai kuma ta ɗan yi ƙasa da murya tana cewa, ka taimake ni yaya Anwar, ni ma ka so ni, a yanzu ni fa ƙanwarka ce. Ammi mahaifiyarka ce, ba mu da kowa, ba ni da baba, a marainiya na tashi. Ina shiga halin damuwa idan naga kowa na nuna abban shi yana cewa mahaifin shi ne, ƙawayena suna nuna yayyinsu suna cewa yayan su ne. Ni fa ba ni da kowa. A yanzu an ce kai ne yayana, amma baka yi farin ciki ba, sai ma baƙin ciki da nake gani kamar a saman fuskar ka. Ka taimake ni yana Anwar, ka so ni da Ammi. Ta yi maganar tana matsawa kusa da shi. Tausayin yarinyar ne ya kama shi, buɗan bakin shi sai cewa yayi, wa ya ce miki bana ƙaunar ku Diyana? Tun farkon ganin ki naji ina matuƙar son ki. Soyayyar nan ba komai bace illa soyayyar jini. Kallon shi ta ƙara yi tana murmushi haɗe da hawaye na gangaro mata. Juyawa Anwar yayi, amma sai ya ga babu Hajiya Haula, babu labarin ta. Don tuni ta fice daga gidan Alhaji Jalingo cikin facewar majina. Don Anwar bai ji lokacin da take cewa maman Zabina bai ji lokacin take cewa maman Zabida, hankalinku ya kwanta, a kullum abin da nake gudu shi ya faru. Shikenan tawo kaddara kenan. Daga Haulat na gama faɗa musu magana ta juya tana ficewa daga falon. Zabina kam wani irin ƙwalla ne ke mata ambaliya, tana wani irin murmushin takaici na ba haka muke so ba. A hankali ta miƙe tana ƙoƙarin barin falon. A tafi gayyar tsiya sai kun jiyo saƙon takardar saki, don wallahi na yi rantsuwa ɗana ba zai zauna da irin ku ba. Jalingo ina sauraron ka, kana tare da Haulatu ne ko a'a? Cewar Hajiya Yauwa, ba don Dadi ya so ba duk da Haulatu ta yi abin da ran shi ya so su, kuma ta daɗe tana mulkar gidansa. Don Allah ma ya yi shi mutum ne jajirtacce. Gudun fushin Hajiya Haula ya sa shi cewa, a'a Hajiya, yanda kika ce a yi hakan za a yi. Dadi, Anwar ya kira sunan mahaifin nashi daga salalliyar murya. Tausayin Anwar ɗin ya yi kama shi, tabbas ya san ya rabu da Hajiya Haulat ba shi ne ya sa baƙin cikin ba. Anwar cike da dakewa haɗe da biyayya ga mahaifiyar tasa ya ce, ba na son jin bakinka, ƙyale shi mara kunya, ka yi min. Hajiya Yalwa ta ce tana muzurai, ina jin ka. Ta kuma magana tana kallon dadin Anwar. Hajiya, na saki Haulatu saki ɗaya, kasa motsawa ko da ɗan yatsansa Anwar ya yi, ƙwallon idanuwan shi a kafe a lokaci ɗaya. Me yasa Dadi za ka yi haka? Cewar Diyana tana kallon Hajiya Yalwa da farin ciki ya bayyana a fuskarta lokaci ɗaya. Ba na buƙatar jin ko bakin kowa. Hajiya Yalwa ta yi magana tana haɗe gidan sama da ƙasa. Ba na haɗa jini da irin fitina. Rintse idanuwan takaici maman Zabina ta yi kamin a cike da fitina da rashin nadama ta ce, ku ne masu irin arziki kenan, har akwai irin fitina da ya wuce taki? Hajiya, ni na saka Haulatu yin komai, kuma ko da ta rabu da ɗanki bana da nadama. Nadama ta ɗaya ne kaɗai, aiko aikin gama ya gama, tunda saki ne. Ni tuni wallahi ya yi ma Haulatu saki uku. Ni tunanina ma nake wa Haulatu saki uku. Bai dame ni ba tunda ni ina ɗakin aurena da mijina. Sakin baki duka aka yi ana mata kallon mamaki, har da Anwar da yake jin kamar ya kashe maman Zabina ya huta. Me kike nufi Umma? Wannan wanne irin hali ne don Allah? Yanzu Momi ke faɗawa a sake ta? Haba Umma, wallahi ba kamata ki ma Momi Anwar haka ba. Ke ba kika sanya ta komai ba don son ranta ba, amma a yau ke ce da farkon wanda zai fi farin ciki da mutuwar aurenta. Wannan butulci ne Umma. Ko ba komai ita ƴar uwarki ce. Zabina ce take magana cike da jin ƙuncin kalaman mahaifiyar nata da butulcewa ga ƴar uwarta. Ke don Allah rufe min baki.
kada ki ƙara kiran Haula da ƴar uwata, ni ba ƴar uwata bace, uba ne muke haɗawa guri ɗaya. Bayan nan sai me? Wuce mu tafi, dama baki rasa masu son ki ba. Ɗan sanata a ruwa ya fito dama, sai kun ji auren Zabina nan da sati biyu. Ba don ku gayyar tsiya bane da na gayyace ku. Cewar Umman Zabina tana dalla ma Dadi da Hajja Yelwa harara. Shi kan Anwar jin wannan magana ya sa shi da sauri ya bar falon yana bin bayan Mama Haula. Ita kam Hajiya Haula har sakin da Alhaji Jalingo ya yi mata a kunnenta sannan ta fice daga falon tana nufar harabar gidan. Motar ta shiga tana mata ki haɗe da yin hon cike da kiɗimewa, hankalinta baya jikinta. Da gudu mai gadin ya buɗe mata gate ɗin tana ficewa. Daidai nan Anwar ya iso barandar gidan. Park ya nufa ya zunduma wa gate man wani irin ashariya da bai taɓa yi masa ba. Shi ma ya ce ya buɗe masa ya fice da wani irin mahaukacin gudu da ya fi na Mom Haula. Cin mata ya yi ba ta riga da ta fice layin ba. Ji ta yi ana mata hon amma ƙwaƙwalwarta hankalinta ya yi gaba. Sam ba ta tsaya ba don kunya da nadama ya yi mata yawa, ba ta son ganin ko haɗuwa da wani a yanzu. Shi kam Anwar ganin ba ta da alamar tsayawa ne ya saka shi kira security na ƙarshen layi mai tsaro yana sanar musu ya dakatar da motar Hajiya Haulat. Hakan kuwa ya faru. Tsayawar da motar nata yayi wanda a matuƙar fushi tace ya aka yi ne, me ya faru? Ba ni hanya don Allah, ta yi maganar a fusace. Kamin ya bata amsa ne da yake kanta ta fito da shi ta cikin windo tana masa magana sai ta ga Anwar a gabanta shi ma ya iso kenan. Kau da kai tayi tana hawaye da yana daɗa zubo mata. Ku bani hanya na wuce. A'a Mummy don Allah ki tsaya kar ki tafi. Bata tsaya bi ta kanshi ba, ta yi ma motar ki tana faɗin zan bi ta kanku duka na take ku wallahi Anwar. Ni ce fa nake ƙoƙarin kashe ka da hannuna, ka matsa kar na take ku yanzu.